أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم alhamdulillah da farko ina fara da godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai mai iko akan kowa da komai wanda ya raya mu ya kawo mu wannan lokaci kuma ya ba mu wannan dama da muka shigo wannan jiha tamu domin amsa kira na jagororinmu kuma shugabanninmu na jam'iyyar APC. To kamar a matsayinka na misali zaɓaɓɓe wani tabbaci kake da shi na ganin cewa jam'iyyar APC za ta yi abin da ya dace a zaɓen 2027? Alhamdulillahi wannan abu ɗaya yake kuma a bayyane yake. Ita a lamari na siyasa don al'umma ake yi, kuma kai shaida ne kai da kake tambaya, ka san menene makoma jihar a yanzu, kuma ka san me jihar take bukata, kuma ka san menene fatan al'umma a yanzu a jihar Zamfara. So ba sai na tsaya wani dogon bayani ba, kai ka san amsar da nake ciki. To wani fata za ka yi ga shi tsohon sanata a yankin Zamfara ta Arewa? Alhamdulillah fatan mu ita ce fatan da al'umma suke mashi, kasancewa sanin halin shi da ɗabi'un shi, matsayin shi na shugaba wanda ya ɗauki shugabanci a matsayin hanya ta bauta ma al'umma da kuma taimaka masu. So kullum muna mashi fata Allah ya cika mai gurin da mu muke roƙo da kuma sauran al'umma domin ci gaba da hidimta ma al'umma da wannan jiha tamu kamar yadda ya saba.